sharifa kin kora hankali, aziza mai kyau da kyalkyali, ya ji gona imamu na Ali, mama ga sanyar Mustapha ta rayuwa. Sun ba ta waiwaye adan annabi ne batuli ki kula min rayuwa. Batula yana na Fatima mace damuwa. Salamu ala ya sharifiya, assalamu alaiki karimiya, assalamu ala na da gimbiya azima. Ina so a ce ni naki ne, in zamto ɗan aikin gidanki ne, ina so na mace a sanki ne, a ce ba ni na mace cikin sanki farar uwa. A waƙarki na sanya alihi, mazaje na sayyage ali, har auliya tijjani jiyali, da barhama gare ni shi yake ɗauke damuwa. Ali ya harazimi ja gaba, dattijo na kwarai ka wuce gaba, aba alba za na barka ba, fagen san annabi ka sa Hassan ya ta ci gaba.